idan da za a samu yaro matashi saurayi da bayi gane karatu, in an mai aure zai fara gane karatu. Idan da za a samu yarinyar da ba ta gane karatu, idan an mata aure za ta gane karatu. Idan mutum ba shi da natsuwa, idan ya yi aure sai ya samu natsuwa. To amma me yasa yanayin da yau muke rayuwa a ciki game da al'amarin zamantakewan auratayya, natsuwan yake guje ma gidajenmu? Magidanci ne yana tare da iyalinsa amma babu natsuwa, ba kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, watakila zaman ya gagara daɗi. Ta yi auren an gagara samun abin da ake bukata na natsuwa da soyayya da rahama da Allah ya ambata a cikin alkur'ani. Inda matsalar take shine kauce ma ƙa'idodin da Allah ya shar'anta auratayyan akan shi. Shi kuma a tsari na Allah, duk abin da ya tsara ya ce abi, in baka bi gun ba, to ba za ka taɓa samun kuma sakamakon da zai bayar akan wanda ya bi wannan wajen ba. Allah ya ambaci natsuwa a cikin aure, Allah ya ambaci ƙauna da soyayya a cikin aure, Allah ya ambaci tausayawa, jin kai a cikin zamantakewan auratayya. Me yasa ake rasa shi a cikin gidajenmu da yawa, ake samun matsaloli? Wata